Salamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wani sabon application ne wanda zai ba ku dama ku riƙa sarrafa wayanku ba tare da kun taɓa ta ba. Akwai wasu lokuta wanda zai kasance kana aiki ko kuma hannunka da ruwa ko dai wani abu makamancin wannan, wanda cewa kana buƙatan ka yi amfani da wayan ko ka kira waya ko kuma ka shiga ka duba wani abu. To kuma dole wayar ba ta buƙata ka yi wannan abun, dole sai ka tsaftace hannunka ko kuma wani dalili ko kuma screen ya fashe. To alhamdulillah akwai wani application wanda mutane sama da miliyan 50 suna amfani da wannan application saboda matuƙar ingancinsa. Ana samun shi a Play Store. Amma kafin in kai ga na nuna muku wannan application ɗin, da Allah idan sabon zuwa ne kai to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya domin wasu masu amfana. Kamar yadda na gaya muku cewa zan nuna muku wannan application ɗin. Wannan application ɗin sunan shi Access Voice. Akwai shi a Play Store amma zan ajiye muku link ɗin saboda suna nan da yawa don kuma ku ɗauko exactly wanda na ɗauka nake amfani da shi. Abin da za ku yi da farko bayan kun shiga Play Store, idan kuka rubuta Access Voice kuka wannan, akwai link a description. Ga yanda application ɗin yake zan nuna muku ba sai na je Play Store ba saboda cewa wannan abin da za ku yi, za ka zo kun ga application ɗin na wannan shine application. Abin da za ku yi na gaba kawai sai ka danna ku shiga cikin application ɗin. Kana shiga ga abin da zai fara nuna maka bayan ka install ɗin shi, sai ya ce turn off accessibility. Za ka danna sai ka danna OK. Idan ka danna OK ya danganta ga kalar wayarka. Idan ka shiga kun gani nan gurin, nan wannan shine accessibility na waya, za ka same shi a nan gurin. Kun gan shi ne yana on misali. A gani za ka zo ka kunna nan in yana kashe ne. Bayan ka kunna nan abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna inda za ka tadda sunan. To kun ga gashi nan a sama na farko. Me za ka yi na gaba sai ka zo ka danna a kan shi. Idan ka danna gashi nan kun gani sai ka kunna shi haka. Misali yana kunne amma sai ka dawo ka rufe shi. Kun gani? To kana kunna shi, abu na gaba da tambaye ka sai ka zo daga ƙasa sai ka ba shi allow, ka ba shi dama. Ka gani? Bayan ka ba shi dama sai ka koma baya. Idan ka koma baya shi ke nan ka riga ka buɗe shi. Abin da za ka yi sai ka tafi continue. Bayan ka yi continue kamar haka, ka ja ƙasa nan gurin sai ka danna agree. Akwai agree akwai not agree. Sai ka danna agree. Sai ka nan gurin ma sai ka zo ka danna kamar yadda nake haka. Sai ka zo ƙasa nan gurin ma ka gani nan gurin sai yana tambayan ka, kana da buƙatar abun ya riƙa kashe kanshi bayan bayan second 30 baka yi amfani, ko kana buƙatar shi a kowane lokaci ka bar shi a buɗe. Abin da za ka yi ya danganta, wannan zaɓin ka ne. To ni yanzu ka ga zan sa shi a 30 seconds. Idan na gama abin da nake kawai ya kashe kanshi ba tare da ya aiki a background ba, sai ka sake danna continue. Idan ka danna nan ma sai ka ba shi dama. Bayan ka ba shi dama, abu na gaba da za ka yi sai ka sake ba shi dama kamar haka. Idan ka ba shi dama gashi dai haka za ka ci gaba da dannawa. Duk abin da ya fito ya tambaye ka sai ka karanta ka ga in ya maka daidai sai ka yi amfani da shi kamar haka. Misali ka ga nan gurin ma sai ka sake nan ma sai ka ba shi dama ya wuce. Duk yana tambayan ka wasu abubuwa ne. Misali ka yadda ya shiga cikin wayanka ya ma kaza duka abin da yake tambayan ka sai ka yi wannan. To nan gurin ma sai ka ba shi dama. Duk kuna da buƙatan ku tsaya ku karanta. Ni ba sai na karanta ba domin kada bidiyon ya yi tsawo. Misali sai ka ci gaba. Ana ce duk inda ya tambaye ka dai sai ka wannan. To ka ga nan gurin shine ƙarshe sai ka danna finish. Ma'ana bayan ka danna finish shi kenan abin ka ya riga ya wannan. To kun ga wannan icon ɗin, ga wani icon nan daga nan gefen shine wannan abun. Wannan gashi nan mai blue ɗin wannan. To abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka fita. Kun ga gashi nan ya fito a nan gurin. To abin da za ka yi na gaba kawai ka kunna shi. Misali idan ka danna sai ka danna
nan akan shi zai tsaya, kun gan shi ne ya dawo nan gurin, to ya kashe maka, ma'ana ya kashe wannan, ya daina aiki kenan. To ta wannan hanyar za ka yi amfani da shi, ka sarrafa wayanka yanda kake so ta ko'ina. Wannan na shi yasa naga ya dace in nuna mutane 'yan uwa, domin waɗanda za su yi amfani da shi domin su amfana. Sannan zai iya kasancewa screen ɗin wayanka ya fashe, idan ka riga ka saita shi kafin hakan, kuma ba shi da nauyi, idan ka saita shi kafin screen ɗinka ya fashe, to kaga za ka samu dama da za ka riƙa bubbuɗewa, ka ce ya maka kiran waya, ko ya dakatar, ko ya nemo maka wani a contact, duk za ka ba shi irin wannan dama. To na gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta dai, idan wannan shine zarsin tashan namu na farko, da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, wanda zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ka danna mana like, ku mana shi a social media domin wasu masu amfana. Na gode.